Yawwa, kawo ɗan sarki, ɗan tuwo kaɗan magani. Yawwa, ke na dawo kanki, da kike ji da zarar kin kalle ni. Kallon kashe ka cire ni a damuwa. Yawwa, to na ji, amma ya kike ji da zarar na miki magana mai daɗi. Zarar kai magana cikin jikina ka jin talaki. Kawo ɗan sarki ya kana kallo na ne, me faru ne ko ka kulla wani abun ne? Sai mai duka shi ya san duk abun da na kunsa. Lallai ku kawo ɗan sarki akan ta sai na yi rigima da kai. Lallai kuma zan yi shayi ba. Ka ji ƙato. Lallai kawo ɗan sarki, sai na dawo kanki zan daina soyayya da ke kwata-kwata. Dan saka ta tausayi na kama uzuri ne. Kawo ɗan sarki. Mai yi mana ɗan kira bar shi ya sha wahala shi ma. Lallai idan kina so mu ci gaba da soyayya tsakanin ni da ke sai kin gaida ni yanzu safiya Ka ji ƙato. Na kwana. Lafiya lau lafiya. Kada ku manta ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.